Ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba a ci mutuncin annabi. Allah la'anci mai ɓacin yayan shugaban halitta. Gatana makaramin nasi. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Khalifa Sharif Nura Sharif Rabi Usman Baba. Da farko ina taya 'yan uwanmu musulmai masoya manzon Allah alhini da wannan musiba da ta sauka a wannan duniya tamu, wadda muke cike da ɓacin rai da baƙin ciki. A zamani an samu wasu Yahudawa maƙiya Allah maƙiya manzon Allah sun zo suna yin wasu maganganu ga janabin manzon Allah, iyayen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa'anda dama malamai magada annabawa wanda sun sha faɗa mana mu kiyaye abubuwa da dama akan wannan matafiya ta addinin musulunci. Wa'annan mutane duniya an sha faɗa musu cewa maƙiya manzon Allah ne, maƙiya manzon Allah ne. To duniya ta fara tabbatar da haka, wanda yanzu sun ɗau wata hanya wai idan suna so su taɓa masoyin manzon Allah ya ji babu daɗi sai su ɗauko iyayen manzon Allah su taɓa, saboda kai mutane su ji ba daɗi. To maganganu zan yi guda 2 zuwa 3 wayanda suke kunshe da shawarwari da kuma nasiha. Na farko shine duk wanda yake yadda ya ji a zuciyarsa wannan waƙi'a da wayannan maƙiya manzon Allah Yahudawa suke yaɗawa, har suka ka yadda a zuciyanka cewar wannan waƙi'a da suka zo da ita a zuciyarka ka ji ka aminta da wannan waƙi'ar, to ka tabbatar da zuwa karɓar sabuwar shahadar musulunci saboda ka dawo addinin manzon Allah. Allah ya ce manzon Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To shi wannan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin da Allah yake faɗa, su iyayen annabi ba sa ciki saboda san zuciya irin na mutane. Yanzu a ce an turo shi ya zama rahama ga duk wani alam, kuma a ce shi iyayensa a cikinsu babu su, sai iyayenku ku da kuka fito kuke yaɗa wayannan maganganu. To shawara ta farko shine ya kamata mu tsaya da gaske ga 'ya'yayenmu, mu san inda za su zauna, waye zai karantar da su, waye za su yi mu'amala da shi, saboda an shigo masifar da zamanin da aka shigo na maƙiya manzon Allah da suke yawo wai su da sunan addini suke kafa wasu maganganu na banza da hofi, har suke nuna wai iyayen annabi suna wani guri, wa iyazu billahi. To ya kamata iyaye mu farga, mu sani cewar iyayen annabi sun fi komai daraja, iyayen annabi babu kamar su, iyayen annabi babu irinsu. To mu san 'ya'yanmu da wa za su yi mu'amala, wace makaranta za mu kai su don neman karatu. Sannan abu na 2, mu sani fa wannan matsaloli da muke shiga na rayuwa, kar mu tunanin akwai ranar da za su yanki. Wallahi babu ranar da za su yanki, saboda in dai a zamani ana taɓa janabin manzon Allah, an bar kan bayan Allah, an bar kan an tafi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba za mu taɓa fita daga cikin masifar da muke ciki ba, sai dai kullum ta yi ƙaruwa. So don haka duk wanda ya sayar daga cikin ɓangaren masoya manzon Allah, wanda baya tare da wannan mutanen, to ya ɗauki masalaha ya ta istighfari, yana neman sauƙi a wurin manzon Allah da manzon Allah, saboda wallahi masifu ba muna fata bane da za su zo a gaba, za su zo a gaba sun fi na yanzu, saboda wallahi Allah ba abin da yake kishi irin manzon Allah. To ka taba iyayensa ba za a taba zama lafiya ba, ba za a ji daɗi ba. Mai tunanin zai ji daɗi ma ya cire maganar jin daɗi a yanzu, a zamanin ko kuma a lokacin da wasu mutane suke zagin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da nake so, kuma ina kira da al'ummar musulmi su kwantar da hankalinsu, kuma duk da dai kwanciyar hankali ba za ta samu ba, mu ta istighfari,
muna kai kukanmu ga Allah ya mana maganin waɗannan mutanen da masifa, wannan masifar da ake ciki, ya kuma tsare mu, ya tsare mutuncin, ya tsare iyalanmu daga cikin wannan musiba. Allah kuma waɗannan bayinka da kai ka halicce su har suka fito suke wannan, Allah ka wulakanta su, Allah ba ma neman wani sauki a gare su, Allah ka wulakanta su, ka lalata rayuwarsu Allah, saboda sai arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan al'ummar musulmi za su yi amfani da wannan abu namu da waƙi akan wannan waƙiya, su ci gaba da istighfari, su ci gaba da koya iyalinsu soyayyar Allah da manzon Allah. To Allah ya mana muwafaka saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.